basira. Labarai na ƙarya. Tallafa min a waƙar bazumi ba dabara. Labarai na ƙarya. Mai isar da saƙo na kan abin da na tsara. Labarai na ƙarya. Ya wuce lafiya jama'a su gane bayani na karnai baya. Labarai na ƙarya me yasa za mu yada? Jita-jita a social media an ka saba. Zance na ƙarya. Alfu salatu ka kai yawa ɗan Amina. Labarai na ƙarya. Annabi na Muhammad shugaba ɗan Amina. Labarai na ƙarya. Wanda ya hannun alfasha dare ko da rana. Labarai na ƙarya. Ayyabo na sai na sa a halin shugabana. Labarai na ƙarya. Har waliyai sahabbai shimfiɗa ta nuna. Labarai na ƙarya. Kaji manya masoya bayi nagartattu ba sa ja da baya. Labarai na ƙarya me yasa za mu yada? Jita-jita a social media an ka saba. Zance na ƙarya. Labarai na ƙarya fa'idar mai ya baka. Labarai na ƙarya. Kirkirarren kalami babu kyau kama kanka. Labarai na ƙarya. Harshe guba ne furcin da kai za ya bi ka. Labarai na ƙarya. Furta alkhairi ko shairi kai zai iso ka. Labarai na ƙarya. Babu shakka abinda ka shuka shi za ka ɗauka. Labarai na ƙarya. Jita-jita ba tsarin tarbiya a cikinsa sai ka duba baya. Labarai na ƙarya me yasa za mu yada? Jita-jita a social media an ka saba. Zance na ƙarya. Labarai na ƙarya me yasa za mu yada? Jita-jita a social media an ka saba. Zance na ƙarya. Social media mu a yau tana taimakawa. Labarai na ƙarya. Yaɗa zancen da ba haka ba suke kambamawa. Labarai na ƙarya. Wanda ne za ya tsara abin shi sai ya yi fitarwa. Labarai na ƙarya. Yayi posting akan ƙarya ya ce ga sanarwa. Labarai na ƙarya. Yanzu za a yi shi yaran ko ina a yi sanarwa. Labarai na ƙarya. Lokuta ƙalilan ka ji duk gari an yi ɗauka. Zance na ƙarya. Labarai na ƙarya me yasa za mu yada? Jita-jita a social media an ka saba. Zance na ƙarya. Ko ya sa bidiyo na abin da ya faru baya. Labarai na ƙarya. Ya faɗa ya ce yanzu abin yake faruwaya. Labarai na ƙarya. Shi bukatarsa al'umma suke yin hamayya. Labarai na ƙarya. Social media tsarin ta mun kauce hanya. Labarai na ƙarya. Babu komai cike ta a yanzu sai ya da ƙarya. Labarai na ƙarya. Ba mu tace labarin gaskiya ko na ƙarya tabbas an ci baya.